me za ka yi lokacin da mace ta rage irinka, lokacin da kuna soyayya mace kawai ta daina irinka ko ta rage irinka? A lokacin maza suke kuskure. Lokacin maza za ga sun fara bin wannan yarinyar, sun fara chasing ta, sun fara kiranta, sun fara mata saƙo, sun fara neman ƙawayensu yadda za su yi su koma suna magana da. To kuskuren da za ka yi lokacin da ka koma kai kake chasing ɗin mace kake bin ta ta daina irinka, to lokacin ba ta girmama ka ba, ba za ka zama kana da power a relationship ba, ba za ka yi controlling ɗinta ba, ba ka zama kana da tsari da dokoki ba, saboda me kai kake bin ta ta daina kiranka. A lokacin kuma a zuciyanta abubuwan da ba ta yi maka za ta fara yi maka, za ta fara wulaƙanta ka, za ta fara raina ka, za ta daina ba ka girma, za ta fara controlling ɗinka, za ta fara tambayan kuɗi a gunka, saboda me yanzu ta daina irinka, kai kake roƙonta, kai kake iranta ba ta ɗauka, kai kake so ka yi magana da ita. You understand? Ka yi losing frame naka, ka yi losing masculinity power a matsayinka na ɗa namiji, ka yi losing power naka. To kuskuren da maza suke yi, a dalili biyu ne da mace take yin haka. Na farko, lokacin da kuke soyayya da mace idan attention, time ɗinta da interest ɗinta ya koma gun wani, idan lokacinta da kulawan da take yi da kuma soyayya da take ta ba wani, to ba yanda za a yi ta so ka, ba yanda za a yi ta ƙira ka. Ita mace da zarar ta yi saurayi kuma ta fara son shi, hankalinta ya ba ta cewa ya fi ka, to a lokacin za ta fara ba shi lokaci, za ta fara kulawa da shi, nuna mishi soyayya. You understand? Ba za ta nuna maka ba, ba ta nuna maka ba, kwata-kwata ba za ta nuna maka ba a wannan lokacin, ta fara ba shi. To kuma yanzu kai kuma lokacin da namiji mace ta daina kula shi, ta daina damuwa da shi, ta daina ɗaukan wayan shi, lokacin hankalin shi yake tashi, lokacin yana ji yana son ta sosai, lokacin yake damuwa da ita, lokacin yana Allah ta ɗau wayan shi, saboda mai soyayyansa yana ƙaruwa a zuciyarta. To kuskure kake yi a wannan, ko da ta dawo ba za ta girmama ka ba, kuma ita yanzu za ta fara sa maka sharuɗa, za ta fara amfani da kai, za ta fara demanding kati, data, anko, kuɗi a gunka, za ta fara controlling ɗinka, za ta fara magana da kai ko ta halin yaya, saboda me kai ne kake chasing ɗinta. Duk lokacin da ka yi chasing ɗin mace yanzu ka yi losing controlling, ka yi losing power naka, ka yi losing girma, ba ta ringa baka girma ba, saboda yanzu kai kake binta. You understand? Instead of you lokacin da ta daina ɗaukan wayanka ka daina ɗaukan wayanta, ka bata the same energy da take baka, ka gagara. Lokacin da ta daina ɗaukan wayanka, abin da ya kamata kai shine ka bata the same energy da take yi. Ko da ta fara son wani, za ta fara tunani wannan gaya na daina ɗaukan wayan shi, shi ma ya daina kirana. Kai wannan ya san me yake, wannan yana girmama kansa, yana mutunta kanshi, ko dai ya samu wata ne. To ko da tana son wance za ta dawo, saboda girman da ka ba wa kanka, mutunci da darajar da ka ba wa kanka, ita kuma za ta dawo, za ta zo ta tambaye me yasa ka daina iranta, ka ce mata ba komai, bari zan ira ki zuwa anjima, anjiman ma kar ka ira. In ta dawo kuma ka sa mata tsari da dokoki, wannan abin kada ya fara faruwa. In ya faru kai za ka ɗauki mataki. To daga nan za a ga ba za ta yi maka wannan abun ba. Amma in ka koma the moment kana chasing ɗin mace, to ka yi losing power, ka yi losing frame. Ba za ta iya bin umarninka ba, ba ta maka biyayya ba, ba ta girmama ka ba, ba ta ji maganarka ba, ba ta maka abin da take so ba, kuma za ta fara tambayanka anyhow, za ta fara magana maka anyhow, ba ta baka time ɗinta ba, ba ta baka lokaci ba, ko ba ta so ka ba. Kuskuren da maza suke a wannan lokacin shine zai ringa iranta saboda soyayyanta ya ƙaru a zuciyar shi. Wannan kuskure ne. You understand? Duk wanda yake son nan ba na yana son littafin soyayya wanda zai taimaki soyayyarsa, dokokin soyayya, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka fahimci rayuwa. Duka ina da shi littafi guda 7. Ka min magana, ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp. Insha Allah, ka PDF ne zan gaya maka kuɗin littafin, sai ka siya in tura maka a WhatsApp. Insha Allah, Allah samu dace.